So daga ba mas'ala ce ta dan bid'a da dan sunna ba. Ina fata mun fahimta. Mas'ala ce ta ijtihadi. To kuma in dai malami ya kai makamin ijtihadi, to ba laifi idan ya yi ijtihadi akan abu ya gina akan ƙa'idoji da malamai suka yarda da su na ijtihad, ya yi ijtihadin sa, to ba a cewa wannan abin da ya aikata bid'a ne. Kaga har a cikin aikin haji ga abin da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, kuma haka za a gan shi da yawa daga wajen sahabbai. Sahabi waƙi'a ta same shi ba zai tsaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan min babi aula ma. A misali yanzu idan waƙi'a ta faru, misali zaka iya cewa bari in ijtihadi na. Ko bari ijtihadi na, tunda ka san cewa idan ka kai makamin ijtihadi din ashhadu ra'ayi wala ahlu ko. To amma bal ina ga kuma su sahabbai da suna zaune kila a cikin Madina ma abu ya faru sai su ijtihadi, kai wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ma wajen, kai ba yana wajen ba, wani lokaci cikin sallah ma ana sallah fa munajati da Allah nan da muka sani, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, amma sai sahabi ya tunani, wato ni kawai ina so mu gane yanayin kwakwalwansu da yanayin tunaninsu da yanayin yadda suke kallon addini da sunna, shi kadai nake so mu fahimta. Ana sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na limanci, amma mutum ya ji wani wuri ya dace ya ce wani abu a nan wajen sai ya ce, ko a ce sami Allahu liman hamidahu, sai ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idan da sallah ya ce wane ne ya ji nauyi daga baya a faɗi wane ne, ya ce ba na tambaya ne don tuhuma ba, sallallahu alaihi wa sallam. Wace irin al'umma ake tarbiyyanta yan uwa, da manzan Allah fa a wajen, da Allah mu yi tunanin wannan wajen, sallallahu alaihi wa sallam. Yana fa wajen sallan nan da Allah ya umarni da komai na rayuwa a bishi, a cikin sallan sai aka yabi Allah, aka kirari ga Allah, sai ya dawo yana gaya mana laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala. Yana murna, yana alfahari da aikin wannan mutumin. A al'adance in ni da kai ne muke wata harka, sai wani na ƙarƙashinmu ya yi azarbaɓi, ko da abu mai kyau ya aikata, in muka gama zarginsa za mu yi. Bai da ladabi, za mu raina shi ne, irin ko mu kwaɓe shi. Hausar tawa kalmomin ban san kalmomin da suka fi dacewa ba. Zarginsa za mu yi, don me ba zai bari ba, bai da biyayya, bai da ladabi, ya bari mu gaya mashi abin da zai faɗa ya faɗa mana. To ga mai addini sallallahu alaihi wa sallam, an yabi Allah, ya ce yana murna, yana jin daɗi, yana cewa laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan. To kuma ba wannan ba, bayan wannan kuma shi sahabin irin kwakwalwansa, duk yadda wani zai yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koma bayan sahabi ne. Duk yadda wani zai san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koma bayan sahabi ne. Amma yanda ya san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san addinin nan yanda yake dole sai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ɗaukan hattal khira da ladabinsa, watan katsa bayan gida, sai da aka koya mana. Amma duk da haka, da yanda za a tsuguna, da inda za a kalla in an tsuguna, sai da aka koya. Amma duk da haka waje da ya zama na sana'i ga Allah ne, sai ya ga bari yayi wa Allah sana'i a cikin sallah, ya ga ba laifi bane, bari in ma Allah yabo. Wallahi muna buƙatar ƙara fahimtar waɗannan abubuwan da kyau, dan ƙara fahimtar manzuman musulunci da kyau. Musulunci yana da daɗi, Allah ya ba mu ikon fahimtansa, fahimta rabbani, fahimta irin wato a matafiyar fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba fahimtar masu daddatsa addini suna ɗaukan abin da suke so su bar wanda ba su so ba.